Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani yan uwa, kamfanin tk1 communication insha Allah zai koyar da ku wato yadda ake amfani da POS kowace iri. Wato abin da ya karkatar da hankalin kamfani akan wannan wato asalin topic ko kuma in ce wato video masu mahimmanci da na shahi POS. A yanzu muna da POS kaloli daban-daban a cikin wannan ƙasar Najeriya kamar yadda kuka sani. Na sunana Tukur Buhari, kamar yadda kuka sani ni ne wato managing director na wannan kamfani, kuma insha Allah ni ne zan jagoranci shirin. Za ku samu ilimi sosai insha Allah dangane da abin da ya shahi wato sanin POS kanta da kuma sanin yadda ya kamata a yi amfani da ita da kuma wasu abubuwa ma da a koye dangane da abin da ya shahi POS. Duka insha Allah a cikin waɗannan videos namu za mu ban kaɗo muku su wani Allah yadda. Fatar mu dai ku muna subscribing a channel ɗinmu wato na tk1 communication a YouTube. Ta haka ne za ku iya fahimtar wato ko kuma in ce ku more ma wa'annan videos namu ta hanyar wato liking din pejin mu da yake Facebook at tk1 communication, kuma za ku iya subscribing a YouTube wato shi ma at tk1 communication. Muna nan a X at tk1 communication, muna nan a TikTok at tk1 communication, muna nan. Kamar dai da muka gaya muku topic ɗin da ko in ce maudu'in da za mu rinka tattaunawa a cikin wannan videos ɗin, wanda shi asalin kamfanin tk1 communication wato muka ɗauki nauyin kawo muku don ilmantar da kuwa da kuma amfanuwa da ilimin. Mun yi magana akan POS. Wannan ita ce POS a takaice, amma sanin ku ne POS kala ce. Idan ma ba ku sani ba, a cikin wannan bidiyon za ku sani. Ku yi subscribe din channel ɗinmu na YouTube da kuma Facebook page ɗinmu. Insha Allah za mu muku bayanin kalolin POS ɗin na kowane kamfani da kuma yadda ya kamata ya amfani da ita insha Allah. Daga farko zan so in fara muku da ita kalmar POS. Me aka nufi da kalmar POS? POS abbreviation ne kamar yadda kun sani. Tana nuhin POS yana nuhin point of sales. Ko yawa, ma'ana da Hausa wato ana nuhin wurin da ake cinikayya ko hada-hada ta sayi da sayarwa. Yawa, to na kamar yadda kun sani, a bayan ka gano me aka nuhi da POS, sannan me aka yi da POS din, kai abubuwan suna da yawa, amma bari in fara kawo muku daga cikin waɗanda kun sani. Na san da cewa duk wanda yake amfani da POS yanzu ko yake jin labarin ta ya san da cewa amfanin POS na farko shine ana tura kuɗi da ita, wato shi ake cewa transfer ko na. Abu na biyu kuma ana withdrawal da ita, shine aka ce ma wato cire kuɗi da Hausa. To alhamdulillah wannan shine abun da ya zamanto popularly known, wato kusan kowa ya san shi, withdrawal and transfer. To amma akwai wasu features daga ciki waɗanda da yawan mu da muke amfani da POS din ba mu sani ba, amma in Allah ya yarda a cikin waɗannan videos a wannan page namu, in dai kun subscribe channel ɗinmu da kuma like ɗin page ɗinmu na Facebook, insha Allah za mu kawo muku dukkan yadda abubuwan suke a bayyane ba tare da mun koyi muku komai ba, domin dukkan mu amfana lokaci guda. Mun gode.